zance ne kan kwana daya. Al'umma na shiga tunani an ce bayan kwana daya. Wata yarinya ce da gani kallon ranar shi ne daya. Fara ce kyakkyawa ce tana ta takura da daidaya. Ba ta kallon kowa tafiya take ba makawaye ita daya. Daga nan siffar ta na tabbata yar gidan manya ba tambaya. Na shiga tunani dan ganin ta ya mamaye dukkan zuciya. Mai tunani in je gunta har na ta tsoro anya zan iya. Sai na daddaki kirji na zuciya tana balbal ko ta iya. Farko sallama na fara yi ga musulmi shine tarbiya. Ta ki waigowa ko ta tsaya ta ki taimina ko kallo daya. Assalamu alaiki yan mata har na karo ta ko daya. Da karfi ta juyo na firgita sai kawai ta fara hayaniya. Sai ta ce menene ka cikan da surutu zancen gaskiya. Sai na ce tsaya ki ta yar uwa zuciya ce ta yi mini ragaya. Dan tun da na hango kin shige a zuci har kin mamaya. Sai ta ce to na gode maka amma ka zancen gaskiya. Mama ta yi mini aiki yanzu sai ka bari bayan kwana daya. Sai na ce wayo Allah daya minti daya ko da sakan daya. Taimakan nai zancen zuciya dan kin haske min idaniya.